Kamar yadda kuke gani wannan system da za mu nuna muku a cikin wannan bidiyo na yadda za ka yi formatting telephone ɗinka da ka ga ya ƙi deburule, ma'ana ka sa code secret ya ƙiya. Amma kafin nan ku flogin mu ku yi abu ne akan wannan shafi namu domin mu samu ƙarfin gwiwa na kam. Da wanda yake da telephone ɗin Tecno, talhon shi ya shiga code ko ya samu wata shi ma bai sai da za shi ba, to in ya ga babu wata solution shi formatar shi. To ga yadda zai yi dai shi formatar shi, kuna gani ana dausa hoton na tada da volume na muwai sai a danne lantan, wala ya tashi, ana gani ko yanzu sai kai subur ka gani inda ake kokarin a zo cikin wannan logiciel gashi nan, wala that ya gani sai ka ƙara danna har yau kana bibiya dai sannu yanzu shikenan kawai an huce wurin. Za a jira shi démarrer pour l'étape suivante. Kuna gani dai, kuna gani c'est fini comme ça. Ku danna mana alamar follow da like da kuma partage. Za mu dinga kawo muku ɗaya bayan ɗaya daga cikin system wanda ake yi a gyara telefon Tecno, Samsung etc.